in za ka yi abu ka ɓoye, in ka fuskanci guri kar ka bayyana gurin da ka tunkara, ka yi tauriya, ka nuna idan ka tunkari Kano to ka nuna ka yi Jos, kar ka bari a san specific ina ka tunkara, saboda za ka iya samun matsala. Wani matsala? Ta iya yiwa a cikin wanda za ka nuna musu akwai munafiki wanda yana munafurtanka, kuma kowane mutum yana da munafikin da yake munafurtansa, sai ya zo ya ba da labari sai a cutar da kai. Ko kuma ta iya yiwa a cikin wanda za ka faɗa musu akwai wawa wanda yake da saurin magana, yanzu zai je ya faɗi abin a garin murna, sai abin kuma ya je gurin makiyinka, sai kuma a zo ya zama maka bala'i da fitina. Babu wanda yake bayyana hakikanin yadda ya tinkara sai wawa ne yake bayyana hakikanin yadda ya tinkara, musamman a halin yaki da halin fitina. To bara ka bayyana specific ina ka tinkara, ka bari a yi ta tsammanin ta can ne ta can ne ta can ne ta can ne, kai kuma ka san yadda ka tinkara. Ka iya yin alaman sawu ma a wani hanyar domin a shagalta da bin wannan hanyar, kai kuma ka yi nisa a hanyar da za ka je. Annabi ya kasance du ya kukuwan da ya fita ba ya sarraha hakikanin yadda ya tunkara yadda zai je, yakan dai ce a yi tanadi a yi shiri, sai ya yi tauriya. Ku gama zaton gu kaza za a je, kawai sai lokaci kaza kawai annabi ya ce mi guri kaza. Wannan duka yana daga cikin hikima da ya kamata mutum ya karantar da kansa a rayuwa.